Ahmad, Na? zo nan. Mai gida gane na zo. Ina mai biri da wanda? Mai biri da wando? Ƙaraso mana, ƙaraso mai gida ya kira, ai kai ka san alheri ne, kira mai gida. Ina son tulo kashi. Allah ya taimaki mai gida, ranka ya dade. Yawwa, kun san abin da nake so da ku? Akwai matsala. Matsala? Allah ya raba mu da ita. Amin. Ina wannan gidan nawa na baya? Na gane gidan. Na lura da wannan mutanen ba su da mutunci. Yau wata ɗaya, biyu, uku ba su ba mu kuɗin haya ba? Sai ka ce gidan ubansu? To, na ga abin nasu ba na neman sauƙi ba ne. Abin da nake so da ku yanzu duk abin da kuke ina so ku bashi. Ku je gidan nan, ku ƙwanƙwasa musu su ba ku kuɗin nan. Kun ba su ba ku ba, kar ku musu komai guda ku gaya mu. Ai dole ma su baya. Za mu koma tare da ni za a musu rashin mutunci. An gama. Ni fa ban ki ba yi wa mutum fitsari aka. Ko ma me ya kama ku musu, amma ni dai ku da kawai da kuɗaɗen nan. Ka san mai gida fa tun safe samu mun karya ba. Dan ji nake cikin mu kamar ana buga ganga. Da za ka taimaka ka ba mu 200 mu je gidan ƴar sitta mu karɓi ɗan wake. Da sai mun fi jin daɗin yin rashin mutunci muka je wajen. Allah ku bar gurin nan. Amma mun ta aikin yaka ce jakai. Me kuke cewa? Ina muka Allah kana arziki da wadata. Allah arziki da wadata. Dan ni san Ai kwana. tunanin zagi na kuke yi. Ba mu mun isa. Mun zagi Islamiya. Ai yadda na shirya wulakanci. Ai watso kayan zagi. Haka zan shiga in tura kofar. Watso kayan. Wanda kalo kayan nata duka. Ne ga kofar ka manta gidan mai gida ne nan ne. To ai gidajen nayi da yawa ne. A yau ko a ba mu kuɗi ko mu shiga mu wawwatso kayan. Mu watso da kayan. Komi. Allah Qur'an kai ni fa ban da mutunci ka sani. Please that idiot. Ina wuni? What's the problem? Me take cewa? Ka gaya mata. Tambayar ka ne ma zan yi dai me take cewa. What are you guys saying? Ka gaya mata me ya faru? Ina ji kuɗi magana ake ta kuɗi mun zo karɓar kuɗin haya kuɗin ki ya ƙare sama da wata uku baki ba da kuɗin haya ba. I don't understand what you guys are saying. You guys just come and start saying rubbish for what? Please call the owner of the house, call the master, please. I don't have anything to say with you guys. What? Me take cewa ni ka san ba turanci fa na iya ba. To an turo ka karɓo kuɗi ka zo kuma ba ka karɓi kuɗin ka ba? Please go and call your master. Baka ji ba fa Hausa take yi ba. Kin ga kake tafi ki tsaya ki ba mu dukiya kuɗi magana ake ta kuɗi. I don't understand what you guys are saying. Me master yake nufi? Master dai ni dai yanda na sani master shine ogan ku. To dan haka oga take so mu kira. Okay, mu kira mai gida. Shi zai iya da ita. Aha zai zo zai kafirce ki mu zaki kafirce yau. Ka ga ranar makaranta fa. Hai. Tun yanzu mun fara gani. Zan koma makaranta abokina. A dole mu koma. Yau ƴan albarka na. Gullin kuɗin ne a jiyu dan miƙo mana. Ai ranka ya daɗe hannu rabana maka dawo. Ban gane hannu rabana ba. Ai Gaya mai. Mai gida ina gaya maka da muka je wajen nan. Yarinyar nan kafirce mu ta dinga yi. Ina kun a gida kuka aje kunnuwan naku ne? Mai gida tare da su muka je a takaice dai abin da nake so ka gane mai gida ba ta jan Hausa turanci ta iya mangwafa. Kai yanzu nan duk girman ku a ce ba ku iya turanci ba? Ne ma mai biri da wando ne ya fahimce ta da ta ce ai go an kwaliya Master. Yawwa shi ne ce ai tana nufin mu je mu taho da mai gida nace a to bari mu zo mu ɗauko mai gida. Santalan samari irin ku. Yarinya ɗaya ku kasa yi mata magana. To Alhaji ka san yadda za a yi? A bari yanzu idan muka koma makarantar boko muka koyi turancin nan kaga mu je mu an tayawa bahin ka. An yi kenan ya zo gidan sauki. Ka dalla ku rufe mu baki dalla. Saboda kun dauke ni ne shugaban mahaukata sai in zauna in jira ku sai kun je makaranta kun koyi turanci sannan zamu je ban karbo bashi na. Saboda ban san abin da nake ba. Ina magana kana magana? Dalla ka sa kafa mu je mu karbo kuɗin nan dan tare da ku zan karbo kuɗin nan. Aikin banza aikin wofi. Gulmata kuke ko? Kuna tafiya kuna ta wani wayo. Kai baka nada hannun riga ba. Ai yau za a fasa kai. Wani jira wata ku buga mata gida ta fito da Allah. Ai ko yau za a fasa kai. Ta fito. Fito. Man da raina hankali. Ka fito master. Ina ƙara mana wannan yaran nan. Yawa. Manan shigan an toyo kayan waje kawai. Watso su. Tsaya mana ina zuwa mana. Ina ku na sauri. Kudan zaka ta. Ai, na ga suna kallon kallo. Kaga fa yanayin oga ya canza lokaci ɗaya. Mu je mu watsa. Ina za ka je wai? Da gidan uban wa nace ka ɗauko kayan wata anan.
dan jira ne ina zuwa. Kar ku shigo fa ina zuwa. Mu zo mu haɗo kayan? Ku je na gida ina zuwa. Ku je. Ku je mana. Da kake koran mu, Ku je. kai baka ce mu zo mu yi rashin. Zan ba ku kuɗin dan waken ku jira ni a gida. Kai baka ce mu zo mu yi rashin mutunci, ya za ka mana haka? Sun shiga cikin gida. Sun shiga, ya shiga. Na san zuwa yanzu ya cire wando. Mu an taya. Mu je mu ji me za ka ce.